A cikin shirye-shirye biyu da muka gabatar, daga tashar binciken samaniya mai tsayin kilomita 400 zuwa teku mai zurfin mita 10,000, mun ga yadda kirkire-kirkiren kimiyya da fasaha na kasar Sin suka samu sabon ci gaba. Yayin da fasahohin binciken samaniya da teku suka sauya zuwa dabarun kyautata rayuwar yau da kullum da ɗan adam, ana iya cewa an cimma buri na ainihi yanzu a kasar Sin, ko a samaniya kusa da doron ƙasa ko a kan tituna. Kirkire-kirkiren kimiyya da fasaha na sauya rayuwar kowane mutum. Barka da kasancewa tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha a cikin shirin Kwadon Baka. Ta yaya kirkire-kirkiren ingantattun fasahohi na zamani a ƙasar Sin ke sauya rayuwar jama'a ta yau da kullum? Ku biyo ni mu je mu gani tare. Wannan majiyyaci ne mai fama da matsalar shanyewar jiki. Ya kasa motsi sakamakon raunin da ya ji watanni 3 da suka gabata. Likita yana masa gashi da tausa da hannu. Banda haka, ana amfani da wata na'urar robot mai ƙarfi domin taimaka masa. Bisa umarnin likita, majinyacin yana atisaye da na'urar robot a kowace rana. 就是和以前健康的时候的感觉差不多，比较轻松。患病的这一侧，你稍微用一点力跟着它就行了。你有安全感，你敢抬脚敢走路。 To, wani irin sabbin fasahohin zamani ake amfani da su yayin kera na'urorin robot? 然后目前我们这款设备主要是依托于我们的动态算法控制，然后来实现它不同康复阶段的各种步态要求。 Wannan na'urar robot ce mai kwaikwayon ƙwarangwal da ke aiki da fasahar AI. Ta fi ƙwarewa wajen taimakawa majinyata yin atisayi da warkewa daga ciwo. A ƙasar Sin, ƙarin majinyata da suka kasa motsi suna amfani da wannan na'ura domin sake tashi tsaye. A nan gaba, na'urorin robot za su ƙara samun wata sabuwar ƙwarewa. 然后我们现在在研发阶段，也就是在未来，我们准备是 把脑机接口做一个接入，顾名思义就是说，你头上戴个脑电帽，来采集你大脑里面的一个信号，你大脑里面想着说你想走了，那这个指令会到我们设备上，让设备上来执行这一块走的这个动作。 Fasahar AI tana jagorantar wani sabon zagaye na juya halin masana'antu. Ƙasar Sin ta kai sahun gaba a ɓangaren a duk faɗin duniya. Yanzu kamfanonin fasahar AI a kasar Sin sun riga sun zarta 4,500. A sa'i ɗaya kuma fasahar AI tana ƙara shiga rayuwar yau da kullum ta Sinawa akai-akai. Kimiyya da fasaha suna sauya rayuwar al'ummar kasar Sin a dukkanin fannoni. Ita waccan babbar na'ura ta robot ana amfani da ita ne ga marasa lafiya domin taimaka musu, amma ita wannan na'urar da ake sanya min masu lafiya ne suke amfani da ita. Tana taimakawa mutane wurin abubuwa na yau da kullum kamar motsa jiki ko kuma tattaki ko kuma hawa tsauni da sauransu. Ina jin kamar daga nan wannan yana taimakawa wurin mai da ƙafafuna baya idan zan ƙara gaba. Wow. Ina jin kamar tana ƙara min saurin tafiya, bana jin kamar ƙafata na da nauyi, kamar komai cikin sauƙi nake yi. Wow. Gaskiya hawa matakala da wannan na'ura babu wahala sam na'urar tana taimaka min kamar ma ita take ɗaga min cinya. Na'urorin robot sun shiga dukkan ɓangarorin aiki da rayuwar jama'a a ƙasar Sin. Yanzu haka ina kan wani babban titi ne a birnin Kwafin. A baya, wannan wurin ya yi fama da cunkoson ababen hawa da safe da kuma yamma, inda hanyar da ke ɓangaren hagu ta fi fama da cunkoson. Amma a yanzu, na'urorin robot sun kyautata yanayin sosai. Waɗannan shingaye ne da suka ratsa titin. An jibge tsarin basira a cikinsu yayin cunkoson motoci da safe da kuma maraice. Idan tsarin ya tantance karuwar motocin da za su juya zuwa hagu, waɗannan na'urorin za su ɗaga hannu tare cikin daƙiƙa 40 kacal
za a kawar da cunkoson motoci a titin a ɓangaren hagu. Motoci za su iya wucewa cikin sauri. Saboda waɗannan na'urori na robot, zirga-zirgar ababen hawa ta ƙaru da kaso 30% a wannan ɓangare. Cunkoson ababen hawa matsala ce da ba za a iya kaucewa ba yayin da ake raya birane. Amma ku yi tunani, idan aka samar da wani tsari na jigilar mutane da kayayyaki ta jirage mara matuƙa, shin ba za a magance wannan matsala ba? Wannan tunani ne da aka riga aka aiwatar da shi a zahiri a ƙasar Sin. Bayan cin abincin rana, ina ɗan jin bacci. Don haka zan yi odar kofi ta manhajar masu jigilar abinci. Ga kofi na ya iso, minti 5 kacal aka ɗauka wajen jigilar wannan kofi, wanda a baya wannan lokaci sai ya ninka sau 3 ko mafi.我们现在来的地方呢，是我们的全国运行监控中心。那么我们现在在全国有60多个城市开展常态化的运行，航线有1000多条。那么主要的业务场景呢是血液的运输，还有一些外卖的即时配送。中国在整个的低空，在全球领域来讲，其实发展已经是非常靠前的。那么我们所说，在“15+5”规划里面，那么我们要去打造一个全球性的空中的运行网络。 Ƙasar Sin tana ƙoƙarin raya tattalin arziki mai nasaba da zirga-zirga a kusa da doron ƙasa, kuma tana mai da matukar hankali kan wannan aiki. Ba rage cunkoson motoci a birane da jigilar kayayyaki a yankunan karkara kawai zai yi ba, zai iya aiki a wuri mai tsayi da kyautata aikin ceto cikin gaggawa. Kana zai samar da sabon salon nishadi a sama. Yanzu da muka yi odan kofi ta manhaja inda muka kiyasta saurinsa cikin mintuna. A ɓangarori da dama masu amfani da wannan tsari na zirga-zirga kusa da doron ƙasa, akwai wata hidima da ake iya samarwa cikin daƙiƙoƙi kawai, inda ake amfani da fasahohi wajen karewa da ceton rayuka.喂，你好，血站吧？我们现在有个产妇产后大出血，现在需要红细胞5个单位，血浆500毫升。A birnin Hafe na lardin Anhui, an saba jigilar jini ga marasa lafiya da jiragen sama marasa matuki. Saurin tafiyar jiragen ya kai mita 60 kowace daƙiƙa. Nauyin kayan da za su iya ɗauka ya kai kilo 9. Batir ɗinsu na iya tafiyar tsawon kilomita 27. A cikin jirgin akwai na'urar tantance zafi da sanyi a koda yaushe, ta yadda za a tabbatar da ingancin jini. A baya, ana ɗaukar minti 30 wajen jigilar jini da mota. Yanzu, minti 14 kawai ake bukata a sama. Ana jigilar jini cikin matukar sauri. Yanzu ana jigilar jini ga marasa lafiya a asibitoci 10 da ke faɗin birnin Hafe. Adadin jinin da jiragen suka yi jigila ya zarta mililita 700,000. Adadin jigila kuma ya kai 5,491. Daga na'urorin robot zuwa jirage mara matuƙa, abubuwan da muke gani cikin kagaggun fina-finan labaran kimiyya da fasaha sun zamo wasu ɓangarori na rayuwar jama'a. Akwai tarin misalai a ƙasar Sin inda fasahohin da muke ganin manya ne masu sarƙaƙiya suke inganta rayuwar jama'a ta yau da kullum, kamar a ɓangarorin abinci da gidaje da tufafi da sufuri da sauransu. Shirin Kwadon Baka kenan na yau. Sai mun haɗu a shiri na gaba.